Takiyya Catering Services kamfani ɗaya tilo da yake sarrafa abinci kala-kala a faɗin Najeriya. Idan kana neman abinci na musamman mai tsafta, mai daɗi, ingantacce wanda ya samu kayan haɗe-haɗe, babu kamar Takiyya Catering Services ƙarƙashin jagorancin Hajiya Zainab Takiyya. Idan kuna da hidimar biki da ya shafi aure ko suna ko mitin da sauran taruka, za ku iya ƙulla alaƙa da Takiyya Catering Services domin samun biyan bukata nan take. Sannan a ɓangaren kayan snacks kuma za ku iya samun kayan snacks kala-kala da ya samu kayan sinadarai na ƙasashen duniya iri-iri. Sannan za ku iya yin odan abinci, akwai masu delivery za su iya kai muku a duk inda kuke. Za ku iya samun Takiyya Catering Services a Gombe Road, All GRA a jihar Bauchin Yakubu. Don neman ƙarin bayani 09043278080